Dan auta. Yau to baban naka ma an kawo masa dan wake ya kici. Kai me da ka ci mai gida? Allah ya yi maka haukan nan. Ka duba a haukan nan mai gida da abin arziki kake yanzu nawa kai Allah kiyaye. Irin mutanen arziki da suka dinga aiko mana kuɗi. Wai wa na gai. Da ka ci dan waken? Mai gida? Uwar ɗan wake zan ci. Na ce uwar ɗan wake zan ci. Allah ba da haƙuri nan. Allah ka. Ya ci ubansa ɗan waken. Ɗan waken ya ci ubansa wannan ƙirƙiro ɗan wake ma ya ci ubansa. Wanda ya haɗa ɗan waken da kayan ɗan waken da kwaɓan ɗan waken da tukunya ɗan waken da ruwan ɗan waken da abin samun ɗan waken da kwanan da aka zubo ɗan waken da yaji. Oh Allah rufa asiri duka jama'a sun samu zagi saboda Allah da Annabi ka duba duk dinyan nan naka da ake yi amma dan uwanka mai kwano yana cikin gurbe zo ba saboda irin haka ka tafi yayan ka rabano yana nan yana fata su to bai rike mata ba ma masifa Allah ya yi mana musiba masifa a'a ku ne a tafe su wanzu ma'ancin na nace kun tuban suka ta kore nace kun tuban na ga Allah kutuban bura uban dan kutuban bura uban ku a kuke sallama kutuban bura Allah ba ku hauban ku kun san bai wai yanzu billahi dan kutuban uban ku a kuke sallama dan bura uban ku wa kuke sallama dan kun san hali dama hali hauka ta kantar da hali wa yake wa sallama dan hakuri aikin san kafin ya hauka haka yake kamar wa yake wa sallama dan uban ku dan da uban ku a kuke sallama dan uban ku dan wa kai ne mai zaran wai ku ji wai dan ba ni na uban ku ba kace ba ni na uban ku dan uban ku ka duniyan nan gaba shi jiyo madina waye gaban ba ni ba dan ku tuban bura uban ba zo da gaba duniya sai ni dan uban ku anan dai Allah anan dai sai ni dan uban ku wato ka ta kore abinda za a yi addu'a za ka yi masa sannan alhaji mai gida wanzan ne to wanzan ne wanzan Allah sarki wanzan na to madalla na gode fa wanzan na gode fa dan kuma bura ubanka na gode dan bura uba shege na gode menene ne ka su bura ubanka ka su barka na gode shege dan iska Allah ya tsine mu Allah ya tsine mu amin ha ya tsine ma dai ka dan iska ya tsine ma dai ina zo amu dan ubanka mai kake yi ne amu sarkin garin kake so ba yawo na so ki amin Allah ba shi abu ka ta kore tashi mutum Allah ya sauke Allah ya ba shi lafiya amin Allah ya baiwa uwar ku sauki Allah ya ba shi lafiya Allah ya baiwa uwar ku sauki Allah ba Allah ya baiwa uwar ku sauki dan uwar ku shegu yan iska domin wannan dan uban ku ba da kike dan uban ku ai ko ya warke ma ka ta kore na daina faɗa hai na ce Allah ya tsine wanda yake anya ki hakuri dan uwa ku an ke bai wannan lada kike samu wallahi ni ko ya warke lada uwa ka take lada Allah ya ba ka lafiya lada uwa ka take raba lada Nake ka uwaka. Sai na zo yi ma gyaran fuska. Ka gyara uwaka, ka tuba bura ubanka. ga mai irin wannan maganan dan haka ma ya na Alhaji Adam Ewa ya ce min shi ga ai zaman aure ban na faɗa ni ko rufe ni za ka yi da duka wallahi ba ni. Sai ma san tsine miki. Shege ya tsinan yayin Allah tsine. Na gode mai gida. Allah ka sauki. Da sai zo ka shiga da dan waken nan kaji? Allah ya rufa asiri kaga irin mutum da yau kai je ka Allah dan jin ka shegu kai